Mali. Le Dosso. Ton. Ton. Gaï. Moi, je suis de la vie. Ton. Ah ah. Kaya, kaya. Nura Hassan ne mi. Toto toto lo. Bello ila ya samu kawa. Bello ila ya samu kawa. Aba aya. Ay gade ir kwega. Bello ila shi akai hali. Amma karshe ta juye da shi. Wallahi ya hadi. Nura Hassan kawai ya juye da shi. Amma sai ta juye da shi. Ton ordre s'il vous plaît. Oh, Jama, Adakata, Kowa, Saurala.